mun ji kana yin kasidu kuma majority kasidun naka al'umma suna cewa kamar wasu kasidu ne kake lallauya su na mawaƙa haka. Na'am, kamar wasu waƙoƙi kenan na kamar waƙoƙi na wasu mawaƙan haka su kake lallauyawa kake yin kasida da su a maimakon waƙa su da suka yi. Amirin kiɗa to ai kai shaida ne domin ka san akwai wanda dai ake jujjuya domin jin daɗin masu saurara da kuma nishaɗi kawai. Gaskiya ne. Sannan su kansu wanda suke waƙoƙin ana juya su ma su samu jin daɗi su tabbatar yau ga abubuwan da suke ana saurara kuma har ya koma wani janibi na shugaban sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah shi yasa muke wani amma ai kai shaida ne ka san akwai kuma wayanda ake yin su ba na juyawar ba amma gaskiyar magana na juyawar ba zan ce sun fi wa'yancan yawa ba haka kuma ba zan ce wa'yancan sun fi wa'yannan yawa. Za su iya zuwa kai ɗaya kenan. A'a gaskiya wa'yanda ba juya ba sun fi yawa. Wa'yanda baka juya su ba wanda kake kira ma'ana da idea ka. Yawwa ƙwarai ma. Sun fi wa'yanda kake juya. Sosai ma ƙwarai. To masha Allah to amma yanzu kai kana ganin shin ita juya waƙa ka ɗauko waƙar wani ka juya ta. Na'am. Basira ce? Basira ce mana. Ai duk abin da ka ɗauka wani ya ce kaza kai kuma ka juya shi ka ɗora shi akan wani gwadabe musamman gwadaben da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka tsarkake abin. Na'am. Ai ina ganin kamar wata basira ce. Gaskiya. Domin shi kuma mai wannan waƙar da zaka ce da shi to ni ma nayi waƙa ta. Ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama kai ma kirkire taka da wannan salon na shi ma sai yi wahala. Gaskiya. Ai basira ce tunda zan yi ta wata kaina sannan kuma zan yi me zan ɗauki tasa kuma in juya ta zo ma yago domin me ita tasa ta yi shura ana jin ta kuma mai jin wannan waƙoƙin na shurar tunda ba zai je gurin maulidi ya kunna ba zai je majalisin ya kunna ba to kai kuma zaka juya ta da zaka je gurin maulidi ya kunna a kira ka majalisi ka kunna shi kansa in ya gani zai ji daɗi ya tabbatar da an jona shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kaga ai abu ne wanda kamar na alhamdulillah wannan wata nasara ce su kansu ga ƴan uwa wanda suke waƙoƙin waɗanda ba ne ban ba gaskiya ne to dama duba da wasu zaka ji a gari suna maganar a ɓangaren misali harka ta waƙa haka ko kasidu in ka zo misali in kai sabon mawaƙi ne ma ko sha'iri za ka yi kasida wasu da yawa musamman wanda wasu san menene harkar da take ciki ba in suka ji ka ɗauko waƙar wani ka lauya ta kama da ita kasida sai su dinga complain gashi dai ba aikin su bane ba wasu san irin hikimar da take ciki ba amma za ka ji suna complain akan wannan shi ba shi da basira ne zai dinga ɗebo waƙoƙin wasu yana juyawa. Abin da yake faruwa ne saboda ba su san waƙoƙin gaba ɗaya ba ne. Kamar mutum ne yi waƙa guda 1000 sai ka ji 100. To kai iya 100 da ka ji akan da za ka yi hukunci kawai. To amma 900 kuma duk ba juya su aka yi ba. Ka fahimci me nake nufi ko? 900 ba juya su aka yi ba 100 ɗin aka juya kawai. Su ma kuma saboda me duk abin da ya daɗi na manzon Allah ne. To su kuma hatta na masu wannan waƙoƙin kamar irin su da sauransu da ba zan ma ware ba tunda ni ko waƙa waye ta zo min kawai juya ta zan yi. Saboda zamani ne ai. Zamani ne kuma komai yana da kyau tafi a cikin zamani. Yawwa shauki da kake gani ai ko malamai sun san idan misali bari dan magana kaɗan. Idan gwanja iwaka. Idan gwanja iwaka ko malamai da za su zauna sai dai kawai su ce maka gwanja tun da ba cikin janibin su ke shiga ba ba bangaren su ke shiga ba sai su ce ma bai daidai ba amma su kansu da za su keɓanta sun san da daɗi fa wannan kiɗan da yake da daɗi dai mutum zai saurari yabo to ya san gwanja ya yi ƙoƙari ka fahimce ni ko to sai dai matsalar kalaman da suke ciki shi yake sama mata ai sama ai ƙasa ai kaza ai kaza kai ko ba haka ke faɗa ba yanda kace inda yace mata su sama ka ce annabi yayi sama ka gane ko yanda yace ai ƙasa ka ce makiyin annabi yayi ƙasa to in dai da hankali zaka saurari wanda yake cewa yake yabo ba juya ba ai dole zaka saurari kuma wanda iya ban yake ce annabi ya sama ba ruwanka da kida kalaman da suke cikin abin su zaka kalla me aka ce gaskiya ne to yanzu a tagaice zaka iya gaya mana kamar irin waƙoƙin da kake juya akwai wanda ka iya haddace su ne ko kuma wanda kake da su a yanzu haka a tattare da kai to ai malamai sun ce duk wanda ya rubuta ai zai karanta gaskiya ne zai wanda ya rubuta zai karanta sai dai kawai ma bayani masu sauraro inda dai gashi ana tattauna to su ji irin waƙoƙin ma wasu za su so su ji to wasu irin waƙoƙi ne ake jujjuyawa haka gaskiya ne to ai akwai su da yawa amma sai dai ma kamar na shekarar nan shekara ake dama Allah ba shekara misali in wanda suka shuɗe shekaru da dama an gama zamanin sa ma sun wuce an daina zancen su a matsayin waƙoƙi domin duk abin ai zuciya yake ko to a ai bana kamar an yi waƙoƙi kamar irin su dattijan mutumin kirki tiki adam na'am Allah ya kara mu fasaha da kuma irin su kawo dan sarki Allah ya kara musu fasaha akwai kuma irin su breaker su gwanjan ma dukkan su ai sun yi sababbin waƙoƙi wanda a bana suka yi shura to mu kan muna tarar wannan shurar tasu ne
mukan dora abu da wannan damar kwarai ma kuwa. To shine abin da yake faruwa. To yanzu muna sauraron ka, za ka dan iya gaya masu sauraro saboda su ji irin kasidin da ake juyawa. To yanzu kamar misali idan muka dauki wakar TK Adam, wata waka da yake cewa sai menene sai kin goya ni, ba na gane hakokin da saboda sai zan juya sai nake tsayawa in ake fahimta. Yawa yanzu zan juya waka na ji temin kuma mutane suna son ta, to ni ma sai in dan tsaya saurare ta sai in ji me zan ce akan ta. Ka fahimce ni, kamar ita yanzu misali zan iya maka baiti daya ko biyu a ciki. To bismillah. Already zan iya ce ma kamar ita zan iya ce ma cikakke a halittu Rasulallah ba za mu yi maka tamka ba. Wane ne ya taba ka ku nuna shi idan ban kashe jaki ba. Ai wasu 'yan iska ne a halittu ba su wa annabi kara ba. Sai na ce muku ku ga su ko su waye idan ba mu bige shegu ba. Dan annabi ya goya mu aka faɗarsa gashi yanayi mana bambu. Dan tsabar gata duk abin da muke so haka zai yi, bai taɓa yi mana kyara ba. Da haka dai da abin da ya faɗa har zuwa ƙarshe. To ai yanzu abin da na fahimta shine kamar yadda masu sauraro suke maganar. Yanayin tsarin waƙar bai canja ba da kamar waccan, kawai kalamai ne kawai suka canza. Da dama haka shi ne a juyawa. Kamar Breka, kaga wanda waƙar ko gurbu da aka yayi amma na kira ko wanda yake cewa Fadima sanda nake miki ba zai misali tuko a irgo ba, umma idan kin aminta da ni ba za a ƙara kuka ba. Mutuwa da rayuwa ta yabo da sa'un kuso nake fata, yarda da aminci da sitirar kusu muke nema. Rabu kai ne a fari mai rabo har da ƙari, ba da baiwar ka tare kar ka nushe ni shari da bayin masu shari, kuma Allah tuba muke. Haka dai ta tafi ta ma inda har ƙarshe waƙar in ka bi ta abin da duk ya faɗa haka muka faɗa. Masha Allah. Ka gane ko? Allah ya ƙara fasaha. Yawwa to shine a nasu wani wallahi sallallahu alaihi wasallam. Suna yi daidai. Alhamdulillah sai kuma kamar tamun. Haka Allah na tuba ai mu muna jin daɗin waƙoƙin ma da muka yi da kanmu ne. Ka ba da yadda kake juya ta yanzu dama yana da kyau ka gaya masu. Yau to wanda muke yi da kanmu sun ma fi ma'ana sun fi. Yanzu misali kamar wata waka da muke kan aikin da kuma ce ma mun yi ta dai ta ba ta tafi. Daidai ai ina jin daɗin ta, ina jin daɗin yabe daban-daban. Hatta na ƙafiyoyin da suke ciki in ka ji zaka san a'a wannan fa kawai creator ɗinsa ne ba ta wani ɗauka iba, domin zaka ji ba dole wani wannan ƙafiyoyin ba. Already misali kaga misali kamar wata waka daidai kamar mai daban-daban kamar alin Allah alin fadawa. Ka fahimce ni? Misali kaga daidai Fadima daidai annabi daidai mai san kushi yake kan daidai. Bismillahir rahmanir rahim da kai zan bude daidai. Mai iyawa halitta ka taimaka na rubuta kasidar daidai. Dai yabo ga nabiyu zahidu wanda fadarsa take mana daidai. Ka ji komai yayi maka daidai sai a cikin ɗaya sirrin daidai. Ƙaranin ka salatin ka ga mufarridu annabi shine daidai. Shugaban daidai mai daidai wanda ya zo aka gane daidai. Mi rawa mi juyi mi tsalle sama ma an raka mu ji daidai. Dan mu ba ma jin daidai sai an kira gwani mai daidai. Kaga irin ta kasida ce haka ta kare har ƙarshen ta. Da daidai. Kamar ya mai daban-daban. Zaki cewa ya mai daban-daban manzon Allah kai ne ina daban. Sunan ka na ware shi daban. Bara nake yi ma ta daban. Kaban basira ta daban. Na tsara baitoci na daban na biya wa gwani bai daban-daban. Kaga wannan kai kanka a jinka already kai kanka ka san cewar tafi wadda ake juyawa hatta na karsashi da jin daɗi to sai dai yayi. Gaskiya. Ka rabu da abin da izo da yayi. Ka fahimce ni? To shi kuma duk abin da zaka faranta musu in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kyau sai ka yi shi domin manzo wasu annabi ya ji daɗi. Ka fahimce ni ko? Zamani ne. Kamar wata waka da muke ya mafi girma. Ni ina son kasida ne in ji ta tana tafiya da kafiya ɗaya shine gwanin tarwaka bala. Mu ba gwanaye bane. Gwani ɗaya ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma kamar
wata kafiya da nake ni kaina idan ina yin ta tana shaukantar da ni. Ka ganda take ya na Allah mai Ali da Bilal mai Khadija mai Ramla mai gida gun Jibrila arzikin Azra'ila garkuwar Mika'ila ya gwanin bautar Allah shi ya karbo mana sallah ya hana mu shiga wahala banda kai da mun wahala gaskiya manzon Allah san ka shine san Allah ban ka shine ban Allah kin ka shine kin Allah rabbana kara wasila da fadila ya Allah gun sa ya manzon Allah gaskiya dole a sokacin da ba mu da tamkar ka rabbu ne ke gaishe ka an biya da bayan ka ashabuna kewar ka mu muna yi maka labbaika dan cikakken matsayin ka rabbana da ya kira ka har cikin fada ka taka inda ba wanda ya taka daga kai sai sarkin ka sai dai takalmin ka ko akwai wani mai shakka takalmin ya fi ka kuma ya fi iyayenka ya fi dukkan ahalinka ka musa ka ci ubanka dan kana musu da takalmin manzon Allah ya mafi girma sayyidul wara manzon Allah to already kai daga zan wannan malam ai kai ka san da ba wuce ake juyawa gaskiya ne wannan ka gane ko alhamdulillah wannan shine dan takaitaccen abin da zan iya gaya ma to masha Allah a gurgurbai saboda yanayin lokaci ko shayaran aka ba ku fili za a yi ta sai a kwana ana yin Allah ya kara sitira to wani irin gudunmawa ko wace irin shara za ka bayar ga masu kallo saboda akwai ƙananan shayarai da suke son su dinga ɗagawa su ga ma mu ne ƙananan cikin wannan to ba zuwa ake zancen ai malam babban guda ɗaya ne su dai masu ganin kansu matsayin manyan shayaran to suna kallon kansu amma duk wanda yana bada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata sai kwanciyar wannan sai cire hular sai ajiye a gefe ya kalli mai girman guda ɗaya ne wanda Allah yake ganin girman sa to kawai shi ya kamata ya kalla yawwa saboda haka ni dai ai shawara zan bayar da dukkanin masu kallo da sha'irai da kuma kai har kai mai dauka da kuma har kai wanda ka zo dan jarida kake tambaya to alhamdulillah musamman bangaren sha'iran mu za a ji ba daɗi amma ita gaskiya in ta zo ka faɗe ta kawai malam gaskiya ne shawara ce yar kaɗan sai dai aiki da yawa ni shawara da zan bai sha'irai dan Allah mu nufi manzon Allah dan girman zatin Allah mu daina kallon wani abu da wani zai ɗauka ya bamu a cikin janibin Allah Muhammadu kuma mu rage kwaɗayi mu rage neman abin duniya wanda shiga tafi gurin manzon Allah to ya kaddara manzon Allah zai masa komai ba sai ya hada da maula ba to wajen abin da yake damu yanzu malam majority abin da yake damu sha'iran mu sun zama kamar maroka maula ko da ba a fito an ce ba akwai wata gugar zana da ake kai sai ka gane so ake ka bayar bari ma wata tambaya dan jarida matsayinka na wanda ya kamata ka tambaye ni abin ma tun da kake a duniya kake kallon sha'irai na san ka ziyarci sha'irai da yawa ka ga majalisai da yawa ka ga abubuwa da yawa da Allah ka taba ganin ana majalisi wani sha'iri guda ɗaya duk shurar da iya tashi ya ce na bai wani kuɗin ya na biya wani umara sha'irai sai ya biya wa sha'iri ka taba gani ban taba gani ba sai dai to me yake so kullun zaka ji sha'iri yana waka a kai da Madina to da wa yake kai da kake tare da Madina a gurin ka kai wa annabi baiti ka dina maular kaza kuma hakan baka ganin kamar irin muradi ne na irin yana son ya je Madinan yasa yake ga kada Madina ka kusa da kai manzon Allah ai yafi Madina da man da shi zaka Madina ko sai malamai suka ce maka ai idan kana ambatan sa yana zuwa to shin sai ka ga wani ya kai ka gaskiya ne kuma ka lura da Allah barka ji wani abu in kana zuwa gurin maulidai da madrasai da yawa zaka ga duk lokacin da wani mutum ya zo mai irin wannan hidimar hankalin sha'iran ya fi tashi sai sun yi kasida a gabansa domin bi saboda wai za a burge shi yi wata kyauta na farko ko dai yi musu liƙin wasu yan dubu wannan an liƙa ma shi mai liƙin wutar duniya su dai liƙa ma 200,000 200,300 ka gane ko to matsalar da za ta faru ita 300,000 da ka auna lissafi kai totalin abin da kake ci a kullum za ka ganta kwana 30 ne ka kashe ta gabaki ɗaya babu ita kuma a gaban annabi Muhammad ka imani ka kira manzon Allah ya zo gurinka to kuma ka tsaya ka ne wa wani maula gugar zana gaskiya bai dace haka annabi bai wadatar da kai ba kenan gaskiya to ina son ni dai a shawara ta na farko dan Allah sha'irai mu rage hasada wanda duk ina umman zan Allah komai kan ka tasji ko ina ka ne daga shi sama yanda ka je sama nemi ije sama fiye da kai na'am na biyun su mu rinka kokarin kyautata wa sha'iran mu rinka kyautata wa sha'iran Allah ya ji kan malami ne a garasawa tun bai mutu ba na'am majority masu kallo da masu ji wallahi za su ba da wannan shaidar ya yi wa sha'irai hidima da yawa to ka kaddara wani abu ko ba dan Allah ba
mu dai yanzu gashi muna faɗa ba mu sani ko ba dan Allah yi ba ko dan Allah yi amma ko Allah ga ibn da ya boye a karan kansa to saboda haka dole ya zama sha'iri ka dinga kokarin goya wa ɗan uwanka sha'iri baya idan yana majalisi kar ka nuna to ni ma yake faɗa ne ni ai kawai tun da karamin sha'iri ne bai dame ni ba ta yi kai masa hidima ka karfafe shi ganin kai masa wannan kai matsayinka na babban sha'iri zai ƙara samun kaimi da ikoma makaranta ya ƙara lalubo wasu kalamai da ba a fito da su bai gaya manzon Allah amma sai zo sha'iri karami ne yana yabo kai ka koma baya kai ai ya zo ma zai kama mu yi mu gama mu saboda kai ka san idan ka za a ji saboda kai ake yayi kuma da masu gabatar da masu majalisin ko maulidin za a yi magana sai a ce saboda wani yana da uzuri kai ba ka da uzuri da kake karamin sha'iri ba ka da uzuri ne to wannan abin zummar idan ana haka akar maka lawo za mu bar manzon Allah idda ba mu tunanin yana nan ba shi karamin yaro wanda ilafin manzon Allah dan zatin Allah ya ba babban sha'iri wanda ibar manzon Allah a aikinsa gaskiya ne to wannan shine dai ni ina kokarin mu saka takawa a cikin aikin mu kuma mu kauda kai gabanin wanda taso yake zai wuce ni wala ka so wala baka so ba zai wuce ka in Allah ya so hakan in kuma Allah bai so ba zai wuce ka ba in kake hakuri kana zaune zaka ji kawai an kunna rediyo kai ake yayi zaka ji an kawo tattawa wakokin ka ake ta hawa za kuma kaga kana zaune wannan ya wuce yana jin waka a'a ba sai kai wani kunu kai kaza ba saboda haka mu tsarkake zuciyoyin mu to masha Allah Allah ya saka da alheri amin mu kulle daukar da muke yi mun to da abokan aikin mu kamar akan mu kallawo bismillah ya shekh mai hula leko nan an zo ana amin saboda matsala siri Allah ya biya bukatu masha Allah muna godiya sosai to masu sauraro wannan ita ce kaɗan daga tattaunawar da muka zo muka yi da akan makallawo Malam Jamilu Sojan Fadima mai yaban annabawa to shine wannan mun zo mun kawo tattaki har inda yake mun ɗauki dukkanin wasu 'yan maganganu da yake da su akan musamman sha'irai ɗan tsokacin da ya yi to da Allah sha'irai sai mu ji sai mu kokari sai mu ɗauki abin da ya faɗa kuma gaskiya ce in dai mun yi kokari mun yi abin da ya faɗa to insha Allah za mu ga rayuwar ta sauya ko mun yi daidai yadda ya dace muna godiya